in dai baka son rasa Gmail account ɗinka tare da dukkanin bayananka da ke ɗora akan Gmail ɗin, irin su hotuna, lambobinka har ma da social media accounts ɗinka da ka linkin da wannan Gmail ɗin, to ka biyo na nuna maka yadda zaka saita wani setting da zai baka damar dawo da wannan Gmail account ɗin ko da kuwa ka manta password ɗinka. Da farko zaka shigo cikin Gmail ɗinka, sai ka taɓa wannan icon ɗin, sannan sai ka shiga nan inda aka rubuta Google account. Bayan ya bude maka wannan fiskan, sai ka jawo ɓangaren dama ga inda aka rubuta security nan, so nan zaka taɓa, sannan sai ka yo ƙasa a daidai nan gurin da aka rubuta recovering phone da kuma recovering email. A inda aka rubuta recovering phone sai ka sanya number wayanka, ko kuma ka taba inda aka rubuta recovering email din nan, sai ka sanya email din wani na kusa da kai. Zaka iya sanya email din kanwanka ko yayarka ko kaninka ko kuma wanka. So a duk lokacin da ka manta password din wannan email din, wannan email din da kuma ka sanya a wajen recovering email din nan, to za su turo maka da code a wannan Gmail din, sai ka yi amfani da wannan code din ka dawo da account ɗinka. Yana da kyau ku sanya number wayan ku, sannan kuma ku sanya email din wani na kusa da ku a nan gurin. Hakan ne zai sa ko da kun manta password naku ku iya dawo da Gmail ɗinku. Ku tabbatar da kun sanya wayannan abubuwa din. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗu da ku a next video.